kana alika kyale ni sai da ya kai kana karawa bawa wallahi kai kokari mai kari ina son ku ta birnin shehu bawa na argungu ko yaushe ni waya na kai mun ko yaushe wallahi aure ba ya ga kowa amma Allah ya san mai sara ni ya kaci na wada ta kai ba kaga shata ta karba allura mai sa ha ba buga Jama'a jihar Sokoto an so mota wadda za a yi mai ɗan kasuwa dambe. Kai namiji, ko nan ga cikin nan, ƙaramai, ku yi tare. La'ila, nan dai, ya haɗa banza ta ɗauko. Ɗayan nan kai ɗan murwa da ƙarya ta kai, bai kai ba wallahi. Ya gurma da sun ga takarsu. Allah ko je sun gani. Ya je sun shaka shi. Wai ba da kama jana auta mun. Saga da kara. Sama. Ko ba kuɗi a bani daga in sha in yi na umaru in ta. Adana umaru ni ne ‘yan man daga sukar. Ko ba kuɗi ka ‘yan wani kyautar daga. Audu ana kone takaice. Abu ya taku dangin mu ne. Ku ya taku dangin mu ne inda ta suka zo kallon mu je. Haba ne